wa ya gaya muku kowa ya lallaba kowa ya ka alwirin ka ai wani ta tabbata kirari wuya me za kwana dakin zirka tana ba guri ana an samu wai aka ce gaba har zai magana mutane suka ya kaji an zo har saurari rediyo ya kaji ya general ya ce to fa corona an kara sati biyu. I will ready corona of sabotage of diabetes, of lockdown and removal subsidy. Kai, wannan ganin removal. Wari ce, kaga wari ya kawo turancin na da ce to Allah kiyaye. Ke kaji ciki na kuma lokacin da kuka zaɓa ya aka yi. Of diabetes of removal subsidy is Nigeria lockdown an kara muku sati biyu ce kotewar ya kaji mutane an kama kuka corona an kara sati biyu ga an tafi neman zogale to amma za ka iya tuna 2011 me yace da yazo indo 2011 muka ce ba ai wake ne yanka ba yace a yara kai ba ina yanzu wannan ya gano madokan mu ko idan bane da ai ka san kirarin bari likitan mahaukata ka ne musu magani suna zagin ka billahi yana maganin mu nan Allah Allah barka ne ya gari ya alamu ya ango ya amarya a na sani Allah ƙara sanya alheri Allah za ka yi ma yan biyu Allah za ma tattawa ai mama yan biyu ka gudu Lagos ni ba na cewa ga yan biyu kawai yana ji wata jijiya